lafiya lau alhamdulillah a mukai ne ka zo gidan wannan yarinya ke darsi wallahi ni ne na zo baba ita tace ka zo ita tace ai ni ban taba zuwa ba baka taba zuwa wallahi eh zuwa na yau ji ne zuwa na to da fatan dai ta gaya ma komai na sharar da ka sharadi na wallahi bata gaya ma bata gaya ma komai game da sharadi na bata gaya komai bane gidan ina da man ba ko bane wani ya face kadan sai san yanayin lissafin rayuwar ko ba haka ba aiwa ba da ganin kaga yau kun kaga kun yawa ai biyar ba daga ganin nan ba magani nake ba har biyar ba kariya ce biyar ba ko kariyawa yau ban ba kuma ka zo gurin ta to kuma to ina zuwa bari na kira mata ta yau wannan gode ba no